kun amun uzuri ne, shigar kama na daban ne, gani na abun fari ne, a ce ni na zama kamata. Shan wuya Allah ne ya canja komai, shi ke bani yake mini maimai, in ka rike ilahu ka gama komai, addu'a za ta saya maka komai. Da yan gwalo ba don Allah suke san mu ba, wa'yansu fatan su ma kullum mu ci gaba da shan wuya. Da yan gwalo ba don Allah suke san mu ba, wa'yansu fatan su ma kullum mu ci gaba da shan wuya. Ni ba na so a raina ni, I dey hustle every day to make money. Ka tafi da ni zuciyar kai na nan, ka gina so wanda babu wannan. Wai yaushe ne za mu wuce wurin nan, mu tafi can ni da kai mutu tare. Zan so a san yadda kai min, kana kyautata min, Allah ya saka min, waye zai cire min, daure ni ka bar min, zuwar san ka tai min, damuwa ta cire min, idan har kana min, zai sha wuya a duniya, bisa da kai. Muna ci muna sha mu inak. Wadda su ya kwai bambanci mu nake samu kiyasu ci benci kuma nake so yanzu zan yi shi. Wadda zafi wadda sanyi maganan wani fa babba cire ni, kudi akwai su a banki in ka samu sai ka samu wani. In har da burin ka tara kudi makiya dole ku ba mu guri, muna salati muna zikiri kuma sandan muna kashe kudi. Kai ayiri farin ciki ake kun shagali, inda yanzu da gani babu wani, ci gaban mu dole za su gani. Kai za su ba mu guri, shine James, you know we the killing by the ways. Kai ba sa wasa da mu, su sake muke ba su jikinsu, za su ba mu rabon mu, za su ba mu abin mu, duniya za ta gan mu. Hey, ba mu gida, masu neman mu ba mu gida. Ci gaban mu zai ta karuwa. Zamani riga ne, ya kamata mu gane ba a banza bane in ka ga wani, an sha wuya dan da kyar aka kare, kafin yanzu ai mu ne suka share, suka koma gefe can suka tare, yanzu abubuwan nasu sun kare. Ya ilahu ka kare, ko da wasa ka da gare na wane, dan tashin wani dole sai da wani. Making money some must in the back of the kudi ni ga yi wa Allah tsare mu da munafukai, amen, amen. Allah raba mu da yan sa ido.